kafin mu ci gaba da zagayawa sai da muka tsaya muka yi masa addu'a Allah ya gafarta masa ya bashi aljanna ya sa mu hade a can a matsayin makotan juna Allah na roke ka albarka manzon Allah to Allah ya huta mafarki shi Allah ya huta mafarki na Abubakar Tafawa Balewa dan Arewa maso gabas ɗaya tilo da ya rike matsayi mafi girma a Najeriya ya zama dan majalisa yayi ministan ayyuka da sufuri sannan sau biyu ana zaben sa matsayin prime minister Najeriya asan da yake ministan ya kirkiro da Nigerian Port Authority shi yayi nai post mafi yawan line dogon jirgin kasan arewacin Najeriya shi yayi su duk da waɗannan alfarma da mukamai da ya rike sai da Tafawa Balewa ya ci bashin naira 300,000 sannan ya iya gina gidan kansa ɗaya tilo a duniya bashin ma sai karasa biya masa akai farko shi wannan wuri an ba da shawaran gina shi ne a 1975 domin a karrama margaisa Abubakar Tafawa Balewa an fara ginawa 1977 aka gama 1979 wannan haske yana nufin yaranta ne da irin ilimi educational background da prime minister ya samu har ya zama shugaban kasa shi kuma wannan duhu yana nufin irin gogwarmaya ne da suka yi shi da colleagues din sa Sadauna Awolo da Azikiwe gaba ɗaya nan wajen gidan mahaifinsa ne nan ne aka haife shi gashi kuma anan aka rufe Abubakar wannan shine kabarin prime minister an haife shi ranar 3 ga watan December 1912 ya rasu 15 January 1966 kaloli da yake cikin wurin nan daban-daban alama ne na yarurruka mabambanta da muke da su a Najeriya ya mutu ya bar yaya 19 da mata guda 3 yayansa guda 4 sun rasu 15 suna nan a raye wanda ya mutu bai bar musu komai ba sai gida guda 1 da gona guda 1 waɗannan kayayyakin Tafawa Balewa kenan da ƴan rediyon sa ga carbi ga takobin da Sadauna ya bashi ga agogunan sa wannan ƴar tibin kuma sarauniya ta bashi a London a lokacin sa ne aka gano danyen mai a Najeriya wannan shine crude oil na farko da aka hako aka kai masa ofishi a matsayin prime minister a 1959 sashi sashi ne wannan wajen kowanne na nuna bangare na rayuwar Tafawa Balewa ta yaya zan wuce wannan ba tare da na nuna muku ba ga wani bazazzagi da doya a filin jirgin sama na Kano zai tafi London ga wani kuma har da ƴar butansa a hannu waɗannan duka ƴan majalisan arewa kenan za su tafi taron tsarin mulki Najeriya a London a 1957 mai rike da doya kuma shine dan majalisan Zaria marigayi magajin garin Zazzau na Huba Malli kuma sai a samu ƴan bauchi da yawa basu ma taba zuwa wannan gidan ba da kuka samu kanku a bauchi ya kamata ku leka